أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أنواع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيومنا أشرن دقيقة وتنسفر في جرم زان الله صلى الله عليه وسلم Alif dubu daya da dari hudu da arba'in da uku wanda yayi daidai da 28 ga watan 9 miladiyan annabi Isa alaihi salam 2021 insha Allah zamu ci gaba da karatun mu cikin kitabu usuliddini na Sheikh Usman ibn Fodio kamar yadda muka saba yi duk sati sati idan ba mu manta ba a karatun da ya gabata mun yi bayani akan as-sifatus salbiyya da kuma menene as-sifatu salbiyya suke nufi sannan mun yi bayani akan as-sifatu al-ma'ani da as-sifatu al-ma'nawiyya da kuma wato wasu dangi cikin waɗannan wato sifofi na wajibai da mustahilai da kuma ja'izi cikin haƙin Allah ta'ala a yau zamu ci gaba a wancan satun mun karanta sifan Allah al-mukhalafatu lil-hawadis wato sassabawa ga fararru sifofin Allah ya saba da sifofin halittunsa kuma Allah ubangiji ya saba ma halittunsa ta ko ina saboda laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir Sheikh Usman yana cewa dalilu mukalafatihi lil hawadisi an taqula law lam yakunu mukalifan lil hawadisi lakana mumasilan laha walau kana mumasilan laha lakana hadisan kaifa wa qad sabata qadamuhu bid dalil as-sabiq dalilin sabawan Allah ta'ala ga halittu fararru ba dan Allah ya saba da fararru ba to da Allah ya zamo yana misaltuwa da fararru da Allah ya misaltu da su to da ya koruma Allah sifan sana alqidam kuma a karatun da ya gabata mun yi bayani akan sifatul qidam da kuma yanda Allah ya tabbatar da wannan sifan mazatinsa da kuma yadda kishiyanta ya koru ga Allah kuma ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fadin Allah fadin sa cikin sifofin Allah koko cikin sunayen Allah al-Quddusu da as-Salam al-Quddusu ma'ana ubangiji shine wanda yake da tsarki wanda gabatacce ne as-Salamu Allah ubangiji shine amintacce kuma wanda shine aminci gabaki da sannan Sheikh Usman ibn Fodio yake ci gaba da cewa ma huwa bijirmin Allah ubangiji ba jirm bane abinda ake nufi da jirm shine aljasadu jiki koko alqita'atu yanki ma'ana Allah ba guda bane wanda yanki ne wannan gudan kaman yadda zamu ga almuhdasatu wato jikin su yanki ne qita'a ce to Allah ba haka bane wal jirmu aljasadu abinda ake nufi da aljirmu shine jiki li anna lazimal jirmiyati at-tahayyus sabila da lazimin wato jirmiya duk wani abin da yake da yanki wani abin da yanki ne ko guda ne ko dunkule ne to dole da ka samu yana da at-tahayyus at-tahayyus shine wato akwai wani abin da ya cewaye shi akwai wani abin da ya rufe shi ta wani waje to shi kuma Allah ba haka yake ba farkon sa bata da farko karshen sa bata da karshe kuma Allah ubangiji ba a sama yake ba sannan kuma ba a ƙasa yake ba ba a gabar yake ba ba a yamma yake ba ba a kudu yake ba ba a arewa yake ba duk wani cikin halittun Allah wani yanki cikin halittun Allah ko wani jiha cikin jihohin nan ko wani bangare Allah ne ya halice shi kuma Allah ya koru ka danganta masa wannan jiha din wala sifatan lil jirmi kuma Allah ba sifa bane na yanki ma'ana Allah ubangiji ba sifa bane na yankin wani abu li anna lazimal ardiyati alqiyamu bil ghayr sabila da lazimina al ardiya fadi koko iyaka wato ya dogara da alqiyamu bil ghayr dogaro da wani duk wani abin da zaka ji an ce yana da fadi kaza ko yana da iyaka kaza to zaka samu ya dogara da wani abu wannan abin shine ya iyakantar da shi to Allah ba haka yake ba wala jihatan lahu kuma Allah ubangiji baya da jiha Allah ubangiji baya da jiha abinda ake nufi da jiha shine aljihatul ulwi sama kaman mutun ya daga hannunsa yace Allahu fis sama wannan kafirci wannan ba aqidan musulmi bane wannan ba aqidan ahlussunnah wal jamaa bane aqida ne na yahudu da nasara kaman mutun ya nuna wani waje ya ce Allah na wannan wajen to ai Allah shi ya halicci wannan wajen babu yanda da ai kuma Allah tunda ya zamo shine ganiyun an ghairihi
shine wadataccen da bai buƙatuwa zuwa ga wani a nuna wani yanki a ce Allah yana wannan yankin idan an nuna wani yanki an ce Allah yana wannan yankin to Allah ubangiji yana buƙatuwa zuwa ga wannan yankin to sai ka tambayi kanka kafin Allah ya halicci wannan bangaren a ina Allah ubangiji yake sai kaga Allah ubangiji ya kasance a yanda yake bayan ya halicci halittunsa kaman yanda yake tun kafin farko subhanahu wataala wala jihatan lahu Allah bai da jiha min aljihati sitti daga bangarorin jihohi guda shida wala makana lahu Allah bai da waje fa huwa ala ma kana qabla an yakhluqa almakan Allah yanda yake tun kafin ya halicci waje to haka Allah ubangiji yake kaman dai yanda sayyidina ali ya fada fa huwa ana alama alaihi kana ai yanzu haka akan yanda Allah yake to haka Allah ubangiji yake sayyidina ali ibnu abi talib yana cewa inna allaha ta'ala khalaqal arsha ijlalan liqudratihi wa lam yattakisu makanan li zatihi Allah ya halicci al arshu domin ya nuna buwaya irin na kudiransa bai halicci al arshu domin ya mayar da al arshu wani waje na zaman sa ba Allah ya tsarkaka ya nisanta nisa mai tsawo nisan da bai da iyaka a dawo da Allah cikin halittunsa ko a misalta Allah da halittunsa wal jihatu wal makanu min sifatil hawadisi wa min al mutashabihi allazi kufiyat dilalatuhu ala al ma'na al murad minhu wa ta'azzarat ma'rifatuhu wa idrakuhu wa la yas'u al aql al bashari illa al taslim wa al tafwid lillahi rabbil alamin wal iqrar bil ajzi wal qusur yana daga cikin sifofi na halittu wato waje to yana daga cikin abubuwan da ya zama mutashabihi wanda mutane da yawa daga cikin waɗanda suke wato yan bid'a ahlul zaygi wad dalal suna son su tabbatar da jiha ma Allah ta'ala sai su ce maka to ai Allah yana jihan sama ne sai su kafa maka hujja da Allah ya ce a amintum man fis sama'i an yaksifa bikumul arda sai su ce ai Allah shine yace man fis sama'i ko ku su ce arrahmanu 'alal arshi stawa sai su ce ai Allah ya ce alal arshi stawa sabiya da haka al arshi yana sama ko su ce ilayhi yas'adu al kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu ko ku su ce wa huwa al qahiru fawqa ibadihi du waɗannan ayoyi suna da wasu tawili wanda wannan tawilin ya saba mazahirin ayan kaman yanda su waɗanda suke so su tabbatar ma Allah da jiha suke kokarin su fassara a haka ya zama dole a duba bangarorin ayoyi guda biyu gaba daya a duba bangarorin ayoyin da suke kore jiha ma Allah ta'ala wanda suke nuna Allah ubangiji samamme ne samuwarsa tana ko ina tana tare da bayinsa sannan kuma a duba waɗannan ayoyi sabila da a duba yadda za a yi musu tawili daidai da yanda ubangiji yake nufi sannan kuma daidai da yanda zai kore ma Allah ubangiji mu masala sabila da laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir misali kaman waɗannan ayoyi na wato a amintum man fis sama'i an yaksifa bikumul ard ko ku arrahmanu alal arshi stawa ko ku ilayhi yas'adu al kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu ko ku huwa al qahiru fawqa ibadihi idan mutun yace zai fassara su a zahirin su ba tare da ya koma zuwa ga tawili ko tafwidi kaman yanda as-salafu da al-kalafu suka yi ba to dole wannan mutum ya ƙaryata wasu bangarori ne na ayoyin al-Qur'ani sabila da akwai wasu ayoyi na alqur'ani wanda su ma suna da zahiri kaman yanda wannan aya yake da zahiri kuma suna daukan zahirin cewa ba za a ce Allah na sama ba kaman yanda waɗannan ayoyi a zahirin sa suke daukan cewa yana sama kaman misalin wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah Allah shine wanda a sama Allah ne a ƙasa ma Allah ne kaga wannan in za a fassara su a zahirin su dole su ma za su dauki ma'anan cewa Allah ubangiji yana ƙasa koko wa huwa allahu fis samawati wal ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum Allah shine wanda yake sammai yake kasai ya san asirinku kuma ya san buyanku kaga wannan aya ma Allah ubangiji ya nuna fis sama'i wa fil ardi yana sama kuma yana kasa a zahirin ayoyin kenan kila wani sai ya ce to ai Allah ubangiji ya ce ya'lamu sirrakum wa jahrakum Allah ubangiji ya san asirinku kuma ya san abin da yake boye dan haka Allah ubangiji yana tare da bayi ne bi ilmihi da ilmin sa eh dukkanin ahlussunnah wal jamaa babu wanda suka ce Allah ubangiji yana tare da bayin sa gaba ɗaya tare da zatin sa a aqidan ahlussunnah wal jamaa ash-sha'ira ba haka bane a aqidan ahlussunnah wal jamaa shine yanda Allah ubangiji yace wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi
shikenan idan zaka yi tawilin da ya dace sai ka ce bi qaharihi ba bi zatihi ba sabila da idan ka ce wa huwa alqahiru fawqa ibadihi to bi qaharihi ne abinda zai dauki tawilin sa to dan haka wannan ma wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilah ko ko wa huwa allazi fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wato he ya zamanto ka fassara shi da tawilin da kake so kace bi ilmihi ne dan ba za ka yi tawilin wannan ayan kake yin tawilin wancan ayan ba sai ka shiga cikin afatu minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa kizwi fil hayatid dunya sai zamanto asara ya same ka rashin rabo ya same ka sabila da kai imani da wasu ayoyi kuma ka kafirce da wasu ayoyi kuma daga cikin ayoyin da idan kace zaka dauke su a zahirin su suna ta'arudi da wadancan ayoyi wanda kake dogaro da su kan cewa Allah yana sama ne gashi Allah ubangiji ya ce kalakas samawati wal arda summa stawa ala al arshi yudabbiru al amr misali idan kace khalaqas samawati wal arda summa stawa ala al arsh sannan Allah ubangiji yayi istiwa'i akan al arsh idan misali muka dauki wanda suke cewa istiwa'i shine al istiqra Allah ubangiji ya zauna koko al julus Allah ubangiji ya zauna koko al mubayana Allah ubangiji yana can kololuwan sama to sai mu ga ai Allah a gaba ya ce yudabbiru al amr to sai kaga dole idan dai kana so ka tafi akan fassara na as-salafu to da kai tafwidi ne babu ruwanka da kutsawa as-salafu shine sune as-sahabatu da at-tabi'una da atba'ut tabi'un atba'ut tabi'in waɗannan sune as-salaf to dole abubuwan yana buƙatuwa zuwa ga mene zuwa ga komawa ga ainihin fassara na magabata da kuma nisantan abinda zai sifanta Allah ubangiji da sifofin halittunsa saboda Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir a wani wajen Allah ya ce wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid fa nahnu aqrabu ilayhi kai فَنَحْنُ أَقْرَبُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ كَفَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ wannan duka ayoyi ne da suke nuna Allah ubangiji yana tare da bayansa to dole wanda yake so ya ce zai fassara ayoyin nan na aminto man fis samawati ko kuma man fis sama'i ko ar-rahmanu 'alal arshi istawa ko makamantan su to ya zama dole in dai zai tawilin waɗannan ayoyi wato waɗannan ayoyi na misali wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilah to dole zai koma yayi tawilin waɗancan ayoyi dan haka ta kowane bangare jiha ko nahiya ya koruma Allah ta'ala ba aqidan ahlussunnah wal jamaa bane kamar al-imam malik akwai abubuwa wanda shahararre ne an karba daga gurin sa yana ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wanda da yawa wannan al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhul din ma ba fadin wato isnadin sa bai da inganci zuwa ga Imam Malik wanda isnadin sa yake da inganci zuwa ga Imam Malik shine al-istiwa'u ghairu majhul wal kayfu ghairu ma'qul istiwa'i ba majhuli bane tunda gashi a Qur'ani karar Allah ya ce ar-rahmanu 'alal arshi istawa wal kayfu ghairu ma'qul a ce kuma yaya Allah yayi istiwa'i ghairu ma'qul ba abu ne wanda zai dauko a hankali ba sabila da mafi yawa su mushabbiha wanda suke sifanta Allah da sifofin bayinsa sukan dogara ne da nassoshi da kuma dogaro da zahirin nassin sannan su kora majazi su ce babu yanda za a yi amfani da wato majazi a ayoyi na aqida to ai kuma idan kace babu yanda za a yi amfani da majazi a ayoyi na aqida ka kore abubuwan da ka yarda da su a wani bangaren sabila da a wani bangaren a ayoyin aqidan akwai yanda kake zuwa ka ba su majazi din saboda haka wasu suka dauke majazi kore shi zari'a ce hanya ce ta kore ma Allah ubangiji ko ko hanya ce ta tabbatar ma Allah ubangiji da sifofin halittunsa kuma tabbatar ma Allah ubangiji da sifofin halittunsa misali kace al-yadu Allah yana nufin hannu ne sai ka zo ka ce ai al-yadu ana nufin hannu ne na hakika amma kuma ba a sanya ya hannun take ba wannan ahlussunnah wal jamaa ba su yi irin wannan fassaran ba ko ko al-ainu ido ne amma kuma ba a san wani irin ido bane ahlussunnah wal jamaa ba su yi irin wannan ba a idan Allah ubangiji ya ce yadu a gurin halittu jariha ce jariha shine gaba Allah ubangiji kuma bai da gaba Allah ubangiji bai ba yanki bane ballantana ya zamanto yana da gabobi a dole zamu koma lugal larabci sai mu ga shin waɗannan misali al-yadu da al-ainu
da almaji'u da annuzulu suna da wani fassara suna ihtimalin wani ma'ana daban to sai a dauko wani ma'ana wanda yake iya daukan wannan sai a daura shi akai domin anisanta Allah da sifanta shi daga cikin sifofin halittunsa yanzu misali wancan ayan da muka karanta shi a baya wa huwal qahiru fawqa ibadihi kaga wasu suna daukan wannan ayan su yi amfani da shi akan cewa Allah ubangiji ya ce shine wanda yake saman bayinsa suna yin istidlali da wannan ayan a matsayin aya ne da yake nuna cewa Allah yana sama bayan kuma idan mun koma a alqur'ani zamu ga dole idan dai za a fassara wa huwal qahiru fawqa ibadihi ba za a fassara bane da cewa Allah ubangiji zatin sa yana sama a dole sai dai a dawo zuwa ga tawilin wa huwal qahiru fawqa ibadihi bi qahrihi ba bi zatihi ba mu kula da wannan idan muka duba zamu ga a cikin alqur'ani Allah yana ba mu kissan annabi Musa da Fir'aun meye Fir'aun yake fada ma annabi Musa wa inna fawqahum laqahirun mu dinnan fawqahum abrubishin su laqahirun muna da iko to kaga nan wajen wato idan muka duba wannan ayan da wancan ayan wa huwal qahiru fawqa ibadihi da wa inna fawqahum laqahirun da mu ga da akwai misali na yadda za a yi tawilin wancan ayan wajen anisanta Allah wajen sifanta shi da sifofin halittu ce wa inna fawqahum laqahirun mu dinnan abrubishin su laqahirun wato masu iko ne idan muka duba kissan fir'aun yuzabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim wannan shine qahariya din to idan mutun ya zamo yana da iko akan ka zai zamo qahir fawqaka ba wai fir'aun da aje a same shi a saman su bane ya sa kujira ya zauna a cikin su yake amma kuma yace wa inna fawqakum laqahirun ko kuwa makamantan wadannan saboda haka dogaro da ayoyi a zahirin su ayoyin aqida wannan abubuwa ne na ahluzzaygi waddalal duk wanda zai daga hannu yace maka Allah na sama to wannan mutumin bacacce ne wannan mutumin mulhidi ne duk wanda zai nuna maka wani bangare cikin nawahi ko jihatu yace maka Allah yana wannan wajen wannan ba aqidan ahlussunnatul jamaa bane Allah bai taba turo wani annabi cikin annabawa da aqidan jiha ko nahiya ga Allah ubangiji ba abinda zaka fara tambayan kanka shine shin Allah ubangiji samamme ne tun kafin ya halice al'arshu eh samamme ne shin al'arshu wato azali ya ce ko ku muhdasa ce ma'ana shin al'arshu tun fil azal tana nan ko ku farar da ita akai dole amsan da zaka bani zaka ce al'arshu muhdasa ce farar da ita akai ba tuntune take nan ba Allah ubangiji shine ya farar da ita Allah shine al-azaliyul qadim allazi laysa li awwaliyatihi ibtida shine azali qadimin da wato farkon sa bata da farko wala li akiriyatihi inqida qarshin sa bata da karshe to idan dai hal arshu ba tun fil azal tana nan ba farar da ita Allah yayi to kuwa Allah ubangiji ya wadata Allah ya nisanta ga a ce ya dawo kan al'arshu domin idan ka ce al'arshu farar da ita Allah yayi sannan kuma Allah ubangiji ya dawo ya zamo yana saman al'arshu to wannan kuma ka nuna Allah ubangiji yana intiqal ya bukatu zuwa ga al'arshi ya bukatu zuwa ga kujerar zama ko kuwa ya bukatu zuwa ga kujerar mulki sai Allah yayi kujerar mulki bayan kuma Allah ubangiji wato bai bukatuwa zuwa ga komai wannan shine abin da yake tabbatar da alqiyamu bin nafsi dogaro da zati ma'ana Allah huwa qa'imun bi nafsihi shine wanda ya dogara da zatin sa wanda baya bukatuwa zuwa ga kowa baya bukatuwa zuwa ga duniya bai bukatuwa zuwa ga lahira bai bukatuwa zuwa ga al'arshu bai bukatuwa zuwa ga komai to ya zama dole mutane su kiyaye wannan sabila da mene sabila da yadda ake saka wa mutane aqida na mushabbiha a cikin zukatan su ake saka wa mutane aqidu irin na krista aqidu irin na yahudawa a cikin zukatan su dangane da Allah daga lokacin da kake jin cewa Allah ubangiji yana sama to kasancewa kana bautan ubangijin da ba shine ubangijin da manzon Allah ya zo maka da shi ba sabida ubangijin da manzon Allah ya zo maka da shi shi ya halicci sama baya bukatuwa zuwa ga sama shi ya halicci kasa baya bukatuwa zuwa ga kasa kuma tun kafin ya halicci sama samamme ne dan haka sama ta tarar da samuwan ubangiji ne tun kafin ya halicci kasa samamme ne kasa ta tarar da samuwan ubangiji ne huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim shine farkon da farkon sa bai da farko shine karshen da karshen sa bai da karshe shine الظاهر بينا da ba abin da yafi shi bayyana kuma shine buyan da babu abin da yafi shi buya saboda haka dole akwai abubuwan da
wato cikin tunanin mu shi yasa mazhaba na ahlus sunnati wal jamaa al ashaira suka fayyace masu neman gaskiya hanyar gaskiya ba tare da wani mamanga ko ku makantar da su ko ku saka musu shakku ko ku shubha ko ku rudani a cikin zuciyarsu dangane da aqida ta cacce ba menene shine an yi amfani da al aql wan nas ko ku an nas wal aql an saka nasi a farko sai aka yi amfani da hankali wajen fahimtar nassosi na abin da ya shafi aqida mutum idan yace maka Allah yana kan al arshu sai ka tambaye shi ka ce masa shin al arshu farar da ita Allah yayi eh to lokacin da Allah ya farar da ita ne ya dawo kanta ya zauna shin kalman istawa mai yake nufi a larabci kalman istawa yana da ma'anoni guda 15 daban-daban istawa ba ma'anansa bane kadai al istiqra kaman yanda su waɗannan mushabbiha suka dauko kalman istawa suka maida shi ma'anansa al istiqra wal mukus tabbata da zama wannan ɗaya ne cikin ma'anonin sa a cikin ma'anonin sa akwai al istila wanda al-kalafu suke yin tawili ma'ayan istawa alal arshi ma'ana istawla alaihi yayi istila'i a kansa amma ba wai Allah ubangiji ya koma ya zauna ba dan idan kace Allah ubangiji ya zauna akan al-arshu ko kace Allah ubangiji yana kan al-arshu ko kace Allah ubangiji yana sama ka kebance Allah da jiha ka kebance Allah da guri kuma dukkan Allah ya tsarkaka ga barin jiha ga barin guri jalla an at-tashbihi tamsili wat-tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makanu fil adli lam yahwihi az-zamanu ya buwaya gabarin misaltuwa ya buwaya gabarin kamantuwa ya buwaya gabarin wani wajen da za a ce Allah ya je ya zauna a wannan wajen wannan shine aqida na gaskiya saboda haka mun kula da kyau wasu kuma sai suna tawili sai suna cewa ai Allah ubangiji ya halicci al-alam ya halicci halittu ne gaba daya a karkashin sa shi Allah yana can sama sai ya halicci halittu a karkashin sa wannan ma duk yana daga cikin aqidu na kafirci saboda lokacin da kace Allah ubangiji bayan samuwansa sai ya samar da halittu a karkashin sa ma'ana har ya samu ya kebanta a wani waje sauran faragan da ya rage sai Allah ya halicci halittu a karkashin wannan faraga wanda ya zama dole mutane su koma su fahimci menene ainihin aqida mai kyau kar wani yazo ya ce maka Allah yana sama ka zaci cewa lallai wannan shine aqidan ahlussunnah ba aqidan ahlussunnah bane duk wanda ya daga yatsansa sama yace maka Allah yana sama to yazo da bid'a mafi muni kuma ya sifanta Allah da sifan halittunsa kuma ya zama cikin mushabbiha wanda sahabbai ba su yi ba tabi'ai ba su yi ba tabi'u tabi'ina ba su yi ba hasalima magabata cikin wannan al'umman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba to shine a Sheikh Usman ibn Fodio yake cewa wal jihatu wal makanu min sifatil hawadisi wa min al mutashabihi allazi khufiyat dilalatuhu ala al ma'na al murad minhu وتعذرت معرفته وادراكه ولا يسع العقل البشري الا التسليم والتفويض لله رب العالمين والاقرار بالعجز والقصور ده جهه ده غورين زما yana daga cikin sifofi ne na halittu kuma yana daga cikin mutashabihi abinda ake nufi da mutashabihi abinda ba a san wato ya buya abinda mutashabihi ne ya zama a cikin sa akwai rikitarwa wanda Allah yana fada mana هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب to wannan mutashabihi shine manya-manyan mutashabihai su ne ayoyin da suka zo suna sifanta ubangiji da sifofin da mutane suna da irin wannan sifa to dole in ma ayi tafwidi irin na salaful umma in ma kuma abi bangare na tawili kaman yanda kalaf suka ce dole sai an yi amfani da tawili sabila da kar masu amfani da falsafa da fikra na tunani su zo su kawo rudani cikin aqidan musulmi su zo su kore samuwan Allah kaman yanda falsafa da hariya ko tabi'iyya suke da irin makamantan waɗannan aqidu misaluhu an-nususul lati tuhimu mushabahatullahi li khalqihi mislu qawlihi ta'ala wa yabqa wajhu rabbika wali tusna'a ala aini yadullahi fawqa aydihim sai Sheikh Usman ya kawo yace misalin nasoshi waɗanda tuhimu suke rikitarwa wajen mushabahatullahi li khalqihi kamanceceniyan Allah da halittunsa
misalin fadin Allah ta'ala wayabqa wajhu rabbika zatun ubangijinka sai ya wanzu wasu sai su ce maka fiska duk wanda ya ce maka fiska yayi kuskure ba ma kuskure ba wannan kalma ne na kafirci saboda Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir a gurin mu idan an ce fiska wato jariha ce gaba ce Allah kuma baya da gaba mafi yawa abinda suke amfani da shi na tawili idan misali suka ce yadu sai su ce to ai abinda ake nufi da yadu shine ba ana nufin yad wato yad hannu ne wato mai kaifiya ba a haƙiƙa Allah yana da hannu amma ba a sanya ya hannun Allah yake ba wanda wannan dukkan bid'a ne bata ne babu wanda yace Allah ubangiji yana da hannu a haƙiƙa wato kaifiya ne a dukkan mu mun yadda Allah yana da hannu amma wani irin hannu ba mu sani ba a yayi haƙiƙanin hannun ba mu sani ba sabila da ita haƙiƙan da kaifiyar duka abubuwa ne da yake kama da mu yanzu misalin da zan mana shine idan wani mutum yazo ya tsaya a nan gefe na ajiye wani gunki a nan gefe na wannan mutumin na nan gefe na mai motsi yana kama da ni a haƙiƙa wannan mutumin na nan gefe na yana kama da ni a kaifiya dan haka Allah Ubangiji ya nisanta ga asuffanta shi da haƙiƙa ko kaifiya a dukkanin waɗannan bangarorin ba za a ce Allah yana da sub ido fiska a haƙiƙa ba ko wato fiskansa a kaifiya ba wannan duka ya koro ma Allah ta'ala to wannan yana daga cikin abubuwan da suke yin amfani da shi wato sai su ce ai hiya laysat ka aidina fi haqiqatil yadi aw kayfiyatil yadi to ya kamata mu san menene bambancin haqiqa din da kayfiya din sabila da mu gane cewa dukkan su bata ne a idan Allah ubangiji ya ce wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram to sai dai domin ka guje masuffanta Allah da siffan halittunsa sai ka ce wajhu anan wajen Allah ubangiji yana nufin zati ne sabila da kai kanka da kana cewa a misali da Allah ubangiji yace inna ma nud'imukum liwajhillahi muna ciyar da ku ne liwajhillahi domin wajhullahi sai ka ce dan fiskan Allah ba za ka fassara da haka ba dole sai kai tawili inna ma nud'imukum liwajhillahi muna ciyar da ku ne domin neman yardan Allah wajhu a gurin ana nufin zati ne domin neman yardan zatin Allah ba fiskan Allah ba ana neman yardan fiska ne to dukka waɗannan sai mu kula da su kwarai da gaske ko ko misali yadu din yadu tana nufin ƙarfi misali zaka ce mun sa hannu cikin al'amarin wani ma'ana mun ƙarfafa shi ba wai an saka hannu bane an tsoma hannu bane tiki to dole idan zaka yi amfani da waɗannan sifofi sai ka dawo zuwa ga ma'anonin larabci ka dawo ka kalli haƙiƙa ka kalli majazi domin ka bambance wato guraben dan ka san sifan da ta dace da Allah da sifan da bata dace da Allah ba abinda ya zamanto mutashabihi ne sai ka yi amfani da abinda zai nisanta ka daga sifanta Allah da sifan halittunsa shine Shehu Usman yake cewa misalin ayoyi mutashabihai da wasu suke amfani da wannan ayoyin suke shabbaha Allah da sifofin halittunsa akwai wayabqa wajhu rabbika sai su ce fiskan Allah ba haka bane wayabqa wajhu rabbika sai ka ce zatin ubangiji zai wanzu koko wali tusna ala aini ba akan ido na ba a akan kulawa na sabila da al ainu wato yana daukan kulawa misali idan ka ce wani asa ido akan wani ba kana nufin a zuba masa ido ayi ta kallon sa bane a kana nufin a kula da shi ne wanda duk wannan yana cikin majazi na larabci idan muka koma duk zamu je mu daski waɗannan ma'anoni dan haka yin amfani da wannan wato tafarki da alkalafu suka bi shine abinda ya zama daidai da akan mutun ya fada cikin mushabbiha cikin siffanta Allah ta'ala da sifofin halittunsa wal iyazu billahi Allah ya tsare mu da kuma misalin yadullahi fawqa aidihim yadullahi wato kudran ubangiji yadu sai su ce al qudra sabila da menene sabila da idan kace na saka hannu koko na daura hannu mawani to na tallafa mawani koko na sa hannu cikin al'amarin wannan na nuna mawani ikon da nake da shi haka sai kace yadullahi fawqa aidihim sai kace kudran Allah da karfin ubangiji shine yake saman hannayen su gaba daya haka misali was samawatu matwiyatun bi yamini gaba dayan samai suna nada ne bi yaminihi wato a cikin karfin ubangiji baraka ce bi yaminihi a hannun dama na ubangiji ba kaga koda anan wajen zaka ga tawilin masu tawilin cewa Allah ubangiji yana sama to idan Allah ubangiji yana sama ya ce was samawatu matwiyatun bi yamini
sannan gaba ɗaya suna cikin ikon sa ne, suna cikin ƙarfin sa ne, suna cikin misali kace yaminu anan wajen ana nufin hannu ne, to kace wasamawatu matwiyatun biyaminihi, sammai suna nada a cikin hannun dama na Allah ta'ala. To abin da yake nada a cikin hannun dama na Allah ta'ala, ta ina Allah ubangiji ya koma ya je ya shiga cikin su, ya zamanto kana fassara waɗannan ayoyi a amintum man fi sama'i da cewa Allah ubangiji yana sama da sauransu, wannan dukka ba aqidun musulmi bane, ba aqidun musulmi bane. Yakafuna rabbahum min fawqihim, da kuma irin su ayoyin nan na yakafuna rabbahum, suna tsoron ubangijin su, min fawqihim, ubangijin su wato wanda ikon sa yake sama da su, ba wai min fawqihim ubangijin da wato ya in ya sun daga idan su sama da su ganshi, ba a ba haka bane, ba haka bane, a wanda ikon sa yake sama da su. Shi yasa aqidan Ahlussunnah wal Jama'a shine nafiyul jihati wal makani lillahi ta'ala, kore jiha da kore waje ma Allah ta'ala. Ba zaka ce Allah na gabar ba, samuwan sa tana nan amma bai gabar, samuwan sa tana sama amma ba a sama ya kama gurin zama ba, samuwan sa tana kasa ba a kasa ya kama gurin zama ba, samuwan sa tana yamma ba a yamma ya kama gurin zama ba. Kaman yanda yanzu idan ka daga idonka kaga rana, rana zaka ganta a Najeriya, zaka ganta a Kamaru, zaka ganta a Niger, ba a Najeriya take ba, ba a Kamaru, amma duk inda kaje zaka ganta, wannan karamin misali ne. To ina ga ubangiji ta Allah ta'ala wanda shine alqahiru fawqa ibadihi, dukkanin halittun sa suna cikin ikon sa ne. Shi yasa daga cikin alkalaf wanda suka zo daga baya sun yi tawilin arrahmanu ala al'arshi istawa, da cewa wato al'arshi da Allah yayi istiwa'i, Allah ubangiji yana nuni ne akan da al'arshi ya cika halittun sa gabaki daya. Ƙasa ita ce halitta mafi karanci, wato yar karama, sama ita ce halitta na biyu wanda tafi ƙasa girma, al'arshi ita ce halitta na uku wanda babu halittan da ya kai ta girma. To Allah ubangiji ya cika halittun sa daga al'arshu, daga al'arshu yayi ƙasa gaba daya, gaba ɗayan su suna ƙarƙashin al'arshu ne. Allah ubangiji ya cika al'arshu da halittun sa, ma'ana wajen halittun Allah al'arshu ita ce kololuwan mataki a halittun Allah. Amma Allah ya fi ƙarfin duniya, ya fi ƙarfin sama, ya fi ƙarfin gabar, ya fi ƙarfin yamma, ya fi ƙarfin al'arshu. Al'arshin da mala'iku guda takwas ne, koko mala'iku guda takwas, yadda Allah ya faɗa mana wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, kana nufin waɗannan mala'ikun suna ɗauke da Allah kenan? Kaga wannan kuskure ne, wannan mummunan aqida ne, ba aqidan musulmi bane. Wannan aqidan shine da yawa da aka samu cikin littattafan waɗanda suke kiran kansu da salafiyya, suke kiran kansu da wahabiyya, suke kiran kansu da atba'u ibni taymiya, duka yake cike cikin littattafan su. Wanda wannan aqida ko ta kusa ko ta nesa bata da alaka da aqidan musulunci, aqida ne na kafirai, aqida ne na yahudawa, ba aqidan musulmi bane. Dukkanin musulmi tun daga kan as-salafu sahabbai tabi'ai tabi'ut tabi'ina, babu wanda ya taba fassara ayoyin nan da cewa Allah ubangiji da irin waɗannan sifofin ne, ba haka bane, ba haka bane. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran, a ce Allah yana da jariha, yana da gaba, a Allah ubangiji yanda yake shi ya san yanda yake, ba jiki bane, ba yanki bane, bai da iyaka, bai da fadi, bai da tsawo, bai da misalin da za a misalta shi da shi. Wa kullu ma khata bibalika fallahu biki la fi zalika, duk abin da ya fado a zuciyanka dangane da Allah, to Allah ya saba ma wannan abin da kake sakawa a cikin ranka din, dan haka ya kamata mu rike wannan. Wannan shine aqidan Ahlussunnati wal Jama'a. Ko misalin waja'a rabbuka, ubangijin ka zai zo, kaga waja'a rabbuka ba da ka ce zuwa ba, sai dai ka ce waja'a al'amarun ubangiji zai zo, sabila da idan an ce ja'a a gurin mu shine al-intiqal, mutum ya taso daga wani waje ya zo wani waje, shi kuma Allah ta'ala bai intiqal, ko ina a gurin komai a gaban Allah yake kawai, komai yana gaban Allah ne, babu wani abin da Allah zai zo masa ko abin da Allah zai sako masa ko kuma kamantan wannan, dukka Allah ya tsarkaka gabarin haka. Misali wai hadisin sakowa, kamar yanda Ibn Taymiya yake cewa Allah da yace ina sakowa wato a sulisin dare domin na amsa roƙon masu roƙo, na ce ina masu bukata, ina masu kaza, ina masu kaza, Ibn Taymiya sai ya sakowa kan mimbarin sa step uku yace kamar yanda na sako haka, wanda ba haka bane, mummunan aqida ne wannan. Allah ba a sifanta shi da sakowa, kuma ba a sifanta shi da zuwa. Yanzu misali ayoyin da muka karanta su a baya, misali wannan aya da Allah ubangiji yake cewa
wannan aya da Allah Ubangiji yake cewa wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Idan muka duba za mu samu salafawa idan suka zo fassara wannan ayan sai su yi tawili. Tawilin da suke hana ayi akan waɗancan ayoyi da suke nuna Allah yana sama, in suka zo wannan ayoyin sai su ce ayi tawili. Sai su ce ma'anan wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, ma'ana wa nahnu anan wa amruna aqrabu ilayhi minkum, al'amarin mu yafi kusa. Sai su ce nan wajen ana nufin amru ne, koko mala'ikuna sun fi kusa, mala'iku masu daukar rai, ko wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kaga anan sai su yi tawili. To ai kamata yayi a can ma kaman a amintum man fis sama'i, sai ku yi tawilin sa da a amintum man amruhu fis sama'i, kun amince mu wanda al'amarin sa yake sama. A'a, ba za ku ce zatin sa yake sama ba, saboda Allah ya nisanta gaburin haka. To idan muka duba kwarai da gaske kaman yanda na faɗa mana, suna amfani da zawahirul ayat, ayoyin aqida da ayoyin da Allah ya sifanta kansa da sufofi, wanda a cikin waɗannan ayoyin gaba ɗayan su mutashabihai ne, sai su sifanta waɗannan ayoyin da zahirin aya. Wannan dalilin yasa suka bata. Idan suka dawo kuma ayoyi waɗanda Allah Ubangiji yake nuna yana ma'iya, yana tare da bayinsa da sauransu, sai su yi tawili ma waɗannan ayoyi ɗin. Kamar misali da Allah Ubangiji ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala kamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sai su ce a nan wajen Allah yana nufin bi ilmihi ne, Allah yana tare da bayinsa bi ilmihi ne da iliminsa ne. Eh, mu ma min yadda bi ilmihi ne da iliminsa ne. Amma me yasa waɗancan ayoyin su ɗin ba za ku yi ƙoƙarin wato ku yi tawilinsu kaman yadda kuka yi tawilin wannan kuka ce bi ilmihi ba? Kaman misalin wa huwal qahiru fawqa ibadihi, sai ku ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi bi qahrihi, kaman yadda anan kuka ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, kaman yadda anan kuka yadda cewa Allah Ubangiji da ya ce wa huwal ladhi fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum ya'lamu, sai kuka ce nan wa huwal ladhi fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum, sai kuka ce bi ilmihi ne. To can ma sai ku dawo ku ce bi qahrihi ne. Amma sai ku yi tawilin waɗannan, ba ku yi tawilin waɗancan ba, wanda wannan duk kaɓata ne, wanda duk halaka ne, baya da alaka da aqida na Ahlussunnah wal Jama'a, kuma baya da aqida, baya alaka da aqida na musulmi. Wannan littafi da nake karantar ma 'yan uwa littafi ne na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, Sheikh Usman ibn Fodio, yake karantar da ainihin janu na aqidan Ahlussunnah wal Jama'a, aqidan da a cikin wannan aqidan babu wani sammasi, babu wani rikitarwa, kuma babu sifanta Allah da sifofin halittarsa. Na haka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa tihidi waja'a amru rabbika, wannan aya mutashabihi ne. Idan ka ce ja'a zaka yi amfani da yadda salaf suke yi, sai su ce to ba za su ma fassara ayan ba, sai su ce ayan shine ma'anan aya, sabila da salaf ba su shiga cikin tawili ba. A'a, idan kuma zaka bi mazhaba na khalaf, sai ka ce waja'a Allah Ubangiji yana nufin al'amarin Ubangiji zai zo. Wa inda mu mafatihul gaibi, a gurin Allah akwai mabudai. To kaga Allah Ubangiji baya da inda, Allah bai da waje, bai da zarafi, zarfu zamanin ko zarfu makanin, duk Allah ya tsarkaka gabarin haka. Shehu Usman ya ce wa minal mutashabihi fawatihus suwari inda ba'dil mufassiri mislu qaf sad hamim nun fara'a as-salafiyuna an yufawwidu ta'ayyina ma'anaha ila Allah ta'ala وهو أعلم بما نصبه إلى نفسه وأعلم بما يليق به ولا دليل عندهم على هذا التعيين. إيش هنا دقة كم متشابه فواته الصور وتمبودا سروري كما حميم كوكاف حايا عيم صاد كوكو نون كوكو ألف لام را كتدوان ينا تكم متشابه. Ba wanda ya san abin da Allah yake nufi sai shi, sai su fawwada al'amarin ma Allah ta'ala, haka salaf suke. Idan an ce salaf, akwai abin da ya kamata mu gane. Idan an ce salaf, me ake nufi da salaf? Abin da ake nufi da salaf sune sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in. Duk wanda ya zo ya ce maka shi as-salafi ne, to ka ce masa ƙarya yake yi. In ya ce maka shi salaf ne, waɗannan qurunus salasa ɗin sune as-salaf. Khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Amma duk wanda zai fito ya ce maka shi salaf ne, to ta ina ya zama salaf? Idan kuma ya ce shi as-salafi ne, to sai mu dauko aqidunsa mu gwama da aqidan sahabbai.
mu dauko aqidinsa mu gama da aqidan tabi'i mu dauko tafiyansa da fahimtarsa mu gama da tafiya na tabi'u tabi'in idan sun saba ƙarya yake shi ba salafi bane shi da awa yake shi kawai yana intisabi ne na ƙarya ba intisabi yake na gaskiya ba dan haka aiki shine abin da yake bayyana mutane ba suna ba ba za ku kirkiro ma kanku wani suna ku ce mu ne kaza ba a'a aikin ku ya bayyana mana ku din kaza ne suna daban aiki daban ya kamata mu gane wannan dan haka wasu daga cikin salaf sai suna ganin fawatihu suwar yana daga cikin mutashabihatu su ne abin da na misali kaman hamim kaman nun kaman qaf da sauransu wara al khalafu an yu'awwiluhu li'annahu yab'udu kullal bu'di an yukhatiba Allahu ibadahu bima la yafhamuna wa ma dama maidanul lugati muttasi'an lit-ta'wil wajaba at-ta'wil bayda annahum iftaraqu fi hadha at-ta'wil firqatayn yace amma wasu daga khalaf wa ana khalaf sune wanda suka zo daga baya tun daga kan karni na 4 karni na 5 manya manyan dai wato malaman musuluncin nan da aka yi wanda suke kafa hujjoji da sahabbai sune ake kiran su da khalaf to sai su khalaf suna ganin ya kamata a yi tawilin ayoyi din kaman ar-rahmanu alal arshi istawa za a iya tawilin menene istawa yake nufi kaman misali yadullahi za a iya tawilin sa kaman misali wadannan fawatihu suwar din za a iya yin tawilin sa suka ce li annahu yab'udu kullul bu'di ya nisanta dukkanin nisanta an yukhatiba Allahu ibadahu bima la yafhamun Allah yayi magana da bayinsa da abin da ba su fahimta wa ma dama maidanul lugati muttasi'an lit-tawili middin fajal lugal larabci zai bada dama a iya yin tawili to wajaba tawili ya zama dole a yi tawili sabila da hankalin mutane kada mutane su shiga cikin rudu da irin bid'o'i da batarwa da falsafa suke zuwa da shi da manatiqa bayda annahum iftaraqu fi at-ta'wil firqatayn didda cewa su din nan sun rabu kashi biyu wajen tawili fa ta'ifatu al-asha'ira yu'awwiluna min ghairi ta'yin wa yaquluna innal murada bi ayati al-istiwa'i isbatun annahu muttasifun bi sifatin sam'iyyah la na'lamuha 'ala at-ta'yin tusamma sifatu al-istiwa'i masalan yace a bangaren tawili ma sun kasu kashi biyu fata'ifatul asha'ira jama'an asha'ira yu'awwiluna suna yin tawili min gairi ta'yini ba tare da sun ayyana ba wa yaquluna misali sai su ce innal murada bi ayati al-istiwa'i abinda Allah yake nufi da aya na istiwa'i shine isbatu annahu ta'ala muttasifun bi sifatin sam'iyyah tabbatar da cewa Allah ta'ala ya sifanta da wata sifa da muka ji daga gurin sa yace yana da wannan sifan la na'lamuha 'ala at-ta'yin bamu sanya ya take ba bisa ta'yini tusamma wanda ake kiranta da mene sifatul istiwa'i sifa na istiwa'i shine dai abinda Imam Malik din ya faɗa al-istiwa'u ghairu ma'lum koko al-istiwa'u ma'lum istiwa'i sanannan abu ne amma wal kaifu ghairu ma'qul ace yaya Allah yayi istiwa'i ghairu ma'qul da yawa ruwayan da yazo wal kaifu majhulun wannan babu shi baya da inganci wannan da'ifi ne wannan ruwayan na cewa Malik ya ce wal kaifu majhul da'ifi a ingancacce shine wal kaifu ghairu ma'qul yaya Allah yayi kaifiyan istiwa'in ghairu ma'qul a hankali ma bai kamata ma mutun ya fara kawowa ba koko a wani kaulin wal kaifu marfu'un kaifa a hakin Allah marfu korarran abu ne abunda ake nufi da marfu anan wajen kar wani yazo ya ce mun marfu ana nufin wal kaifa marfu yaya Allah ya istiwa'in marfu ta daukaka ne ba haka bane a marfu yana zuwa da ma'anan nafi da hadisin manzon Allah da yake ce rufi'a an ummati salas ko an dauki abu kwaya uku ma al'umma na rufi'a anan wajen ba an daukaka bane rufi'a anan wajen ana nufin mene an kawar ko ku an wato an kawar dai rufi'a an kawar ma al'umma na da abubuwa guda uku ba ana nufin an daukaka ma al'umma na abubuwa guda uku ba dan haka dole da akwai abinda mutum zai yi i'tiqadin su dangane da waɗannan abubuwa kamar yadda mazhaban asha'ira suka tafi akai ko ku na tawili ko ku na tafwidi misali wannan sifa na istiwa'i su a gurin su suna ganin idan an ce istawa
isbatu annahu ta'ala muttasifun bi sifatin sam'iyya, tabbatar da cewa Allah ya sifanta da wata sifa da muka ji ya ambata yana da wannan sifa. La na'lamuha 'ala ta'yin, ba mu san wannan sifan ba bisa ta'yinin yaya wannan sifan take. To samma wanda ake kiranta da al-istiwa, Allah yana da wata sifa sunanta istiwa, amma ba mu sanya istiwa din take ba. Wannan shine abinda mazhaban Ahlussunnah wal Jama'a suke. Hakan shi ma akan misalin hannu. Misali Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, ko kuma wa ma ramaita koko, misali ayoyin yadullahi maglulatun da sauransu, dole zamu dawo ne zuwa ga tafwi, zuwa ga tawili din. Sabila da hannu a hakkin Allah ta'ala wato ba jariha bane, hannu a hakkin Allah ta'ala ba hannu bane. In an ce yadu ba hannu ake cewa ba, a'a sai dai a ce kawai haqiqatu yadullahi ma'anan qa'imun bizati, wani ma'ana ne qa'imun bizati, wanda ya zamanto qa'imun bizati amma ba zati ba. Saboda haka mun kula da wannan. Amma wa ta'ifatul muta'akhirin, wasu jama'a daga cikin al-muta'akkirun, wa yu'ayyinuna, suna yin ta'ayini, ma'ana suna ayyana wato tawili. Sai ce annal murada bil istiwa huna, abinda ake nufi da istiwa'i anan shine al-istila'u wal qahar, Allah ubangiji ya yayi istila'i, ya mamayi waɗannan halittu gabaɗaya suna cikin ikon sa ne, shine ma'anan istawa. Ba ana nufin wato Allah ubangiji ya zauna bane daga can yana ganin bayinsa ya ga ilaihi yasadul kalimu tayyibi, idan mutun ya daga hannunsa sama yana nufin ya fiskantar da hannunsa gurin da Allah yake ne. Wannan ba aqidar musulmi bane, wannan sam ba aqidar musulmi bane. Wasu sukan ce to me yasa an da ku yi addu'a sai ku daga hannunku sama, to me yasa kai kuma in zaka yi sallah sai ka kalli kasa kana kallon goshinka, goshinka yana kallon kasa. Misali idan kace ilahi yasadul kalimut tayyib wal amalu salihu yarfa'u, gare shi ne al kalimut tayyib, magana mai kyau yasadu yake tashi ilahi, ila Allah kenan ko. To ga annabi Ibrahim kuma anan duniya anan kasa yake ce inni zahibun ila rabbi sayahdin, zan je gurin ubangiji na. Dan haka wani waje ne Allah ya halitta a sama din wanda anan addu'a yake zuwa ya tuki, ba wai Allah ne yake wajen ba. Kaman yanda ya ba mu annabi Ibrahim wani waje a kasa yace annabi Ibrahim yaje wannan wajen inni zahibun ila rabbi, a wannan wajen yaje ya tarar da abinda ubangiji yace masa zai tarar. Dan haka ya kama ya zama dole mu kula da waɗannan bangarori sabila da kar mu fada cikin halaka, kar mu fada cikin dalala, kar mu fada cikin bid'a da zage irin na ahlul ahwa'i, dan babu san zuciyan da yake yin san zuciya cikin abin da ya shafi aqida. Ka zo kai tawilin wasu ayoyi domin ka isar da sakon da kake so ka isar, amma ka kiyin tawilin wasu ayoyi domin ka tabbatar ma Allah da sifan da Allah ya kore ma kansa, ya ce laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Saboda haka ina ganin anan da mu tsaya a karatun mu na yau. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Kusan duk karatuttukan mu a wannan karo din wato sun shiga cikin bangare ne na abinda ya shafi sifofin Allah, dan haka dole masu bibiyan mu su maida hankalinsu su kula wato su murike menene as-sifatu salbiya, me suke nufi, murike menene as-sifatu nafsiya, me take nufi, murike as-sifatu al-ma'ani, me suke nufi, murike as-sifatu al-ma'nawiyya. Waɗannan sifofi duka idan sun mun hada su za su ba mu sifofi guda 20. As-sifatu nafsiya kwaya daya al-wujudu, as-sifatu salbiya kwaya biyar القدم البقاء المكالفة القيام بالنفس الوحدانية، الصفات المعاني قايا القدرة الإرادة العلم الحياة السمع البصر سوشدا، هكا سوما الصفات المعنوية سوما قداشدا. تو waɗannan ya kamata mu rike su duk dalibin da yake bibiyan mu a wannan kafa, ka rike waɗannan ƙwarai da gaske kuma ka haddace su, sabila da karatun mu zai na yalwa ne akan waɗannan sifofi domin mu tabbatar wa ƴan uwa da menene Ahlussunnah wal Jama'a suka tabbatar na kyakkyawan aqidan da a cikin sa babu shunku, babu ciwacuwa, kuma babu nisanta al'umma wato daga wato ainihin abinda Allah yake nufi dangane da sifofin sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al'azim li wa lakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal katim lima sabaq.
ناصر الله تبارك وتعالى الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره واقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله